soli, darajar soli. Wanda ya santa ne zai san darajar ta, wanda bai santa ba za ya san darajar su ba. Ki share hawayenki ke bar kuka, ki manta da komai ke bar kwalla. Ni din naki ne dan kina raina. Wanda bai santa ba za ya san darajar ya kamata mu je aji ko? Dama ku nake nema. Wace shawara kuka yanke akan maganar da kuka yi? Maybe baki so rabuwa da shi ba. Shi yasa yanzu kika haukace akan shi. Akan lallai cewa sai kin da hannun agogo baya. Ni kuma ban ɗanɗana zuma ba, ballantana na yi sha'awar sake lasa. Yana da kyau ki dinga tona magana kafin ki faɗa min. Don kuma ba haka ba fa, me zai faru? Me yasa kuke da taurin kai ne? Me yasa kuke haka? Sai Fatima da ke nake. Kin ji ko? Wani taurin kai. Daraji. Je ko. Sai kuma na dawo kai. Ya kamata ki gane ki daina faɗa a kaina. Domin na miki nisan da ba za ki taɓa ci min ba. Wai da ma in tambaye ki wani irin naci ke da shi ne? Irin naka, yadda kake nacewa Badariya. Ba ka so ka rabu da ita, ni ma haka zan ci gaba da nace maka. Wai dai tsaya ma in tambaye ka. Mene maka ne? Mene maka ka tsane ne? Wai dakata ma. Wa ya gaya miki yana tsanan mutum? Ba tsanan ki ne ba. Kawai yayin soyayyen ki ne ya wuce. Ina son dora sabo. Kin gane? Kenan ka manta duk alƙawarrukan da ka min a baya? Wa ya gaya miki kalaman da ake na soyayya? Ko kuma da aka a soyayya a baya? Na gaskiya ne. Ke naki da kika gaya min ai ba zuciyanki bane, iya bakinki ne. Ko za ki rantse min? Saboda haka ki sake lalle. Domin na dena irin wannan soyayya. Kin gane? Kenan ka ɗauki soyayya ta tamkar fim ko? A'a. Ai fim mafi akasarin lokuta abin da yake faruwa a rayuwarmu shi suke yi. Kamar tatsuniya, haka na ɗauki soyayyarki domin iya fatar bakina nake furta ta, saboda haka ki nemi yin dire miki. Kin gane ko? Shi kenan ka tafi. Amma wallahi na yi alƙawari kamar yadda na rasa ka, kai ma sai ka rasa ta. Darajar soli, wanda ya santa ne zai san darajar ta, wanda bai santa ba za ya san darajar su. Wallahi ni fa na musifa jin tsoro. Ni kaina hankali na tashi. Domin Allah nake mu bar wajen. Dan da mun ƙara minti guda kafofuwana ba za su iya ɗauka na ba. Ashe ke ma jaruma ce. Da ni ce wallahi ba zan iya cewa komai ba a wurin nan. Ke dai bar kawai ni kaina ban san na yi magana a wajen ba, yanzu ina za mu. Aji kawai za mu tafi mu huta da wannan tashin hankalin. To shikenan mu je. Ana wata ga wata. Farin ciki na ina kika shiga ne? Tun da nake zaga ko ina a cikin makarantar na har ajin ku na ji fa ban ganki ba. Ai ba daure ni kai ba, ballantana ka ce wani ne ya kunce ni. Sannan kuma ba kiwo na kake ba, ballantana a ce na kunce. Faɗi abin da ya kawo ka domin ba mu da lokaci.
Amma to Fatima ki dan tsaya ki saurare shi mana ki ji abin da zai faɗa miki. A wani mizani kika aje soyayya na? Kaman yaya ni na ɗauki soyayyar ka. Fatima baki san irin san da nake miki ba. Da kin san darajar san da nake miki, da ba za ki taɓa daina kula ni a cikin makarantar nan ba. Dama soyayyar ka tana da wani daraja ne wanda ban sani ba? Kai kanka ban taɓa ɗaukan ka da muhimmanci ba ballanta na soyayyar ka. Don wallahi idan na tafi gida mantawa nake da kai. Amma Fatima tabbas yin hakan a gare ki babban kuskure ne. Domin na yi imani kan makarantar nan ba za ki taɓa samun mai son ki don Allah kuma wanda ya san darajar so iri na ba. Don Allah Fatima ki yi haƙuri ki sanar da ni idan akwai wasu abubuwa da ba kya so a zama da rayuwa na sai in canza. Kai ɗin ne gaba ɗaya baka mun ba, sai dai in za ka iya canja kanka, ta nan ne kaɗai zan iya son ka. Wanda ya santa ne zai yi san darajar ta. Wanda bai santa ba. Ni mamakin gani na ba? Sai a tunanin ki a zan zo inda yake ba ne? Na so da miki ka shaidi cewa ina son ki. Kun ba wani malukin da ya shiga tsakanin da ke. Duk wanda ya kuskure yin haka tabbas an kashe banza. An bani labarin soyayya amma abin da kunne na suka je mu sun sa na yi farin ciki. Da aka san haka aka samu tabbas da ya ɗan da kuɗin sa wallahi. Dakata, kaga kana neman fa ka wuce gona da iri. Mene alaƙar soyayyar da kake mu da kuma soyayyar da nake ma wani? Saboda kin san ba a haɗa tarayya da ni wajen nema. Dan ba za ki aure maza ne ba, namiji za ki aure. Kuma ni ne, saboda haka je ki gani a kanka. Banza. Darajar so ne. Wanda ya santa ne zai yi san darajar. Yanzu wai dan Allah ne yake faruwa ne. Ya same ni ina karatu. Bai santa ba za ya san darajar so ba. Ke! Na ga warki da yi. Sorry, kin tsorata ko? Ba ta dawo ba. Tare na kuke da yara kin dawo ke da to? Tare muke fita amma ta tsaya wani waje ne. Wa saurinta a makarantar nan ko wanda take so ko wani mai bibiyarta. Dakata! In kika mun ƙarya sai na lahira ya fi ki da jin daɗi. Tana da shi. Amma ita take son shi ba shi ne yake son ta ba. Duk in muka haɗu da shi ma sai ya wulaƙanta ta. Good. Allah ya taimake sa. Ita take son sa ba shi ba. Dan da shi yake son ta. Wallahi sai na lahira ya fi cikin daɗi. Ko wuta yake hadiya. Ina nan ina jiranta. Za ta zo same ni. Za a cire don Allah menene mafita? Wallahi ma ban sani kai na riga da ya kulle. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasara kin ga wannan dalilin ya hana mu fita kowa ya tafi break. Kalle mu kaɗai ne a aji. Ban san ya zan yi ba, Hajara. Allah ya kyauta. Ishara hawayen kike bar kuka. Ki manta da kuma ke bar kwalla. Kama kai ne Yasin? Ni ne Yasin, ya aka yi ne? Kadda ka ce mana kana son ta. Wallahi Fatima ina son ki. Wallahi ba na son ka. Ko maza sun kare a duniya ba zan taɓa son ka. Duk tsanan da zaki min ba zan taɓa janyewa akan kudiri na. Ya zama dole ta idan kuma ba gan sakamakon ko wanda ya shiga kansa ko da ko nawa ne na ɗauki zan kashe idan har na zai ci a raunata ta ta yadda ba zai ƙara jin sha'awar cewa yana son ta ba. Baki san darajar so kuma baki san darajar ta ba. Ya kamata ki dinga tona magana kafin ki faɗa mu. Kuma wanda ya san darajar su baya daina so. Kuma yadda nake dab da sadaukar da rayuwa ta haka Asim. Are you mad? Are you out of your sense? Darajar so. ‘Yan har kalla
ne mu cikin ta mu wayayyu ne, tsoro cikin ta ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Muka zo gurin za a miyo komai kuma ba a ganmu ba. Ba wani abu ne ya kawo ni. Na ga take-taken ku an ce min wannan matsiyacin mutum wai har ya zo ka connecting din shi da yarka me da me. Yan har kalla ne mu cikin ta mu wayayyu ne, ko cikin ta ba mu san shi ba, ba mu san shi ba. Muka zo Baba ya kamata ka mun bayani menene yake faruwa? Miliyan 10. Ta sabga ta bashi civil case ne. Case ne wanda ai daɗi ne sa aka bayar. To bai da haɗi da ɗan sanda ko soja ko wani makamantansu sai dai ko. Yawwa, to masha da yake ke matsiyaciya ce sakarya mara hankali. Kaga abin da wannan yaron Musbahu ya zo ya a gidanmu? Da za ka so ka ji abin da yaron nan ya mana, to duk abin da na gaya ma din nan za ka ga ya aikata. Wallahi mai kyau ce, wallahi tallahi mai kyau ce. Ai kudin Amerika ne ai. Allah kuwa. A kudin Najeriya tana kaiwa kimanin naira nawa? Ai wannan a kimanin kudin Najeriya daga 24,000 zuwa 25 ne. Ita wannan din. Haka da kake ganin ta. Ai dala 100 ne. Malam dakata, ba da kai nake magana ba. Ka kuma inda ka fito. Kar ka yadda wannan Alhaji Umar ai da shi aka fara harkar ai. Baka da matsala kuɗin shi kamar mun gama ci ne. Baka da matsala ka kwantar da hankalinka. Aran kuɗi. Kamar miliyan 5 da Allah ka taimake mu. Zan ɗanyi wani harka ne da su na juya kwana biyu sai in mayar maka. Babu san shi ba, muka zo gurin da amiyo kuma ba a ganmu ba. Yan har kalla na zamani. Gaskiya kamata ki manta ki bacci in Allah kai mu gobe za mu magana. Yau Allah ya tona asirinka. Da amma kai munafiki ne. Wannan wace irin magana ce? Yanzu dan kira tukuna mu juna murmushi. Ni ne nake cin daki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Ko dai farki nake yi. Gaskiya karki yadda. Yaushe aka yi bikin na har zai kama neman wata a waje. To ne rage naki. Kana duba dabbobi? Ni fa likitan mutane ne ba na dabbobi ba. Can veterinary zaka je a can ne suke duba dabbobi. Ai kuwa kallon mahaukaci yake mu. Wannan wani mahaukaci ne kuma? Aka ga aikin hauka yanzu nan. Babban matsala na a rayuwa shine na rasa ki. Muddin kuma zan rasa ki, ta ba zan iya rayuwa mai kyau. Kariya kake Amira rayuwa ta ce ni kadai. To fa ga wutaccen kamfanin nan masu shirya muku fina-finan Hausa. Zamani Movies yau ma kamar kullun dauke muku suke da sabon shiri nasu. Nau'i da nau'i, salo da salo. Me taken ke ce sila. Ko wannan ita ce namba? Ai wannan namba ce dawo. To namban sun dan yin. Wa kenan? Kiss mana. To wallahi karki yadda. Karki taba yadda. Ki dau mataki. Karki dawo. Zan nuna mishi namu tugu irin na mata. Gashi ana kiran wayar. Ka daga wayar mana. Wallahi wani makoci na ne a kasuwa. Ba gaskiya ban daga wannan domin ana tunanin cewa gaskiya zan fita kasuwa. Wa Allah ya tona asirinka. Wallahi ina cikin damuwa. Lalle kam ya shiga tarkon mata ce. Allah ya kyauta. Ke ce sila. Ke ce sila. Ba na in baka shi ne tanka, ita kuwa soyayya gamon jini ce wai jiyan karin magana. Kamar yadda gishiri ke gyara miya, haka ita ma soyayya take da buƙatar abin da zai ƙara kankaro ta. Ta gidan uban waye. Ka san me bakin ka yake faɗa kuwa? Ina mutukar son Zainab. Ana soyayya dole ne wai? Dan Allah kada ki ce ba ki so. Aikin banza, tabaran abin. Lokaci yayi da zaki manta da abin da ya faru da ke a baya Zainab. Ki gina wa kanki sabuwar rayuwa. Ba kowace zuciya take gane zaƙin zuma da suga
idan aka haɗa su. Kamar yadda ba kowace zuciya bace take gane zurfin rijiyar da yake gaba. Ya yi iya ƙoƙarinsa domin nuna mata soyayya ruwa-ruwa kamar ya ciro zuciyarsa ya soya mata. Amma ta ce ala suturu buƙi wai da ya taga doron uwarta. Ban taɓa sanin ke wawiya ba ce. Kada ku yi saurin yi mata Allahumma ta fatsini ne, domin kuwa an ce wanda maciji ya sare shi, to idan ya ga bakin tsamma tilas ya ja da baya. Nafson SNK Global Film Nigeria Limited ke gabatar muku da zuciyata. Idan aka ciza, to lalle kam ya kamata a hura. Abin da ka ƙi shi da safe sai ya burge ka da maraice. Ta gama shikar ta niƙa masa tsabar zuciyata. Me yake faruwa kuma kike kuka haka? Saboda ina tsakanin mutuwa ne da rayuwa. Ki manta da shi Zainab. Ba lalle bane hakan ya faru. Lokaci na nan zuwa da zaki fara kansa akan soyayya. Me na musulmin haka? Dama rayuwar maza haka take in ka amince da su sai su guje ka. Saboda so ya sa na shiga wani hali. Zuciyata. Jaruman shirin Real Cousin, Nafsan Bawa FKD, Amina Sharaɗa, Awal M. Bello, Nusifa Jos, Adamu Adam, Autaras SK, Faruk Chafi, Idris M. Idris, Humaira Zaria da dai sauran jaruman zuciyata. Alai Shaibu, wallahi ina so ka sani, na fi karfin ka. Ina son ku aika shi lahira, i zama daga mutattun gobe. Ba zai yi wallahi. Zuciyata. Zuciyata labari da kuma tsara shi yaron mama Keti, shiryawa Nafsin Bawa FK, mataimakin mai bada umarni Sani A Zamani, bada umarni KYH Samunaka. Zuciyata shiri ne da aka yi shi musamman domin kawo muku shi a tashar YouTube. Zai rika zuwa muku a tashar Samunaka NTV a kowace ranar Juma'a da misalin karfe 10 na dare. Kawai ziyarci Samunaka NTV ka yi subscribe kana da tsakararrawa domin ganin wannan ƙayataccen shiri na zuciyata da ma wasu daɗin zuciya.